Assalamu alaikum warahmatullahi barkanmu da juma'a. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗayan mu. To dan ƙarin bayani ne nake dauke da shi game da labarin mama wato mahaifiyar Chairman Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda wasu suke yada labarai kala daban-daban akan ta, wasu suna yada labari cewa akan ta dawo, wasu ma sukan yada labari akan cewa ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To duka biyu cikin labaran nan babu koɗi wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke dauke da shi shine mama tana nan cikin koshin lafiya. Mun samu tabbacin haka daga wajen waɗanda take hannunsu. Sannan kuma ana iyakacin kokari ko kuma in ce muna iyakacin kokarin mu domin ganin cewar Allah ya dawo mana da ita cikin iyalanta cikin kwanciyar hankali. Fatan mu a gare ku masu taya mu da addu'a. Na farko dai muna godiya, Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Allah ya tsare ku, ya tsare muku dukkan zuri'ar ku a duk inda kuke. Sannan kuma muna mai roƙo a gare ku da ku ci gaba da taya mu da addu'a akan har sai mama ta dawo cikin kwanciyar hankali. Muna nan muna ci gaba da addu'a kuma sannan muna ci gaba da iyakacin kokarin mu domin ganin cewa hakan ta kasance. Masu cewa mama an kashe ta, menene riban ku? Mutuwa nan dai guda ɗaya ne, duk inda Allah ya rubuta ba ka kaddararsa cewa wani anan zai mutu, kana kwance a ɗakin ka sai kawai ka tashi ka fita dan ka je ka tadda ajalinka. To kaddarar bawa ba ta canja, babu makawa duk inda Allah ya rubuta bawa anan zai mutu ko kuma abu kaza ne ajalinsa ko kuma wani kaza ne ajalinsa, babu makawa sai haka ta kasance a gare shi. Kawai dai fatan mu shine duk ma inda Allah zai dauki rayuwar mu, Allah ubangiji ya dauki rayuwar mu cikin turba ta addinin musulunci, kuma Allah ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani a duk inda za mu mutu. Shine fatan mu kuma shine fatan mu ga dukkan yan uwan musulmai na duniya baki daya. Sannan kuma masu bude pages kuna rubuta ƙarya da gaskiya, dan Allah da Annabi ku yi hakuri ku dena, saboda ana bude accounts musamman ma da sunana sai a saka cewar a dauko bidiyo na wanda na yi a fim ko wani abu ina kuka ko makamancin wannan, sai a ɗora cewar ai mama an kashe ta ai kaza kaza. Dan girman Allah idan da hali ku dena, idan kuma ba za ku dena ba ku ci gaba da yi, duk dai wanda ya yi nagari kansa. Sannan kuma duk wanda ya ci karo da irin wannan bidiyo din, ina mai tabbatar muku da cewar ba ni bace, wasu ne suka kirkira saboda kawai su jawo abin da suke ganin cewar su shine ci gaba a gare su. Ina fata a gare ku cewar duk wanda ya ci karo da wannan postin din ya tabbatar da cewar ba ni bace, dan ba zai makamancin irin wannan ba. Sannan ku ci gaba da tsaya mu da addu'a da fatan alkhairi. Insha Allah rabbi immediately mama ta fito cikin dan gangan lokaci daga sanda na samu labari da tabbacin cewa mama ta fito, zan so in ba ku tabbaci akan cewa ta fito din. Ina muku fata alkhairi, sannan kuma ina mai godiya a gare ku, ko kuma in ce muna masu godiya a gare ku a madadina da dukkan yan uwanta. Muna godiya a gare ku, Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya muku bukatun ku gabaki ɗaya na alkhairi. Mun gode, muna ci gaba da taimama da addu'a. Yau satin ta ɗaya kenan cip a hannun waɗannan bayan Allah. Allah ubangiji ya dawo da ita cikin aminci. Wassalamu alaikum.